Muna so ka faɗa mana cika-cikan musulunci guda biyar. A cika-cikan musulunci guda biyar, na farko a kai dan adam ana so ka zama so a kai imani da kaddara. Cikin musulunci. To cika-cikan musulunci nan sun bata. Ina ga sun bata. An hadde ba. Me sunanka? Muhammad. Malam Muhammad, ka san cika-cikan musulunci? Na sani. Guda nawa ne? 5. Za ka iya lissafa? Zan iya. To bismillah. Na farko sai da sallah. Na biyu haji. Na uku zakka. Na hudu da mani sada ilai sabil haji zakka. Sai da sallah. Sai da sallah? Sai me kuma? Shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. To masha Allah, wannan sune cika-cikan musulunci? Baka manta ko ɗaya daga ciki ba? Ban manta ba. To godiya miki. Cika-cikan musulunci? Okay. Sallah, azumi, zakka, haji, tauhidi. To masha Allah, godiya miki. Muna so ka faɗa mana cika-cikan musulunci guda biyar. To shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka shaida annabi Muhammadu manzon sa ne. Dai kenan. To sai ka tsaya da sallah. Ka yi bada zakka, azumin watan Ramadan, da ziyartar ɗakin Allah. To mun gode, Allah saka. Muna so ka faɗa mana cika-cikan musulunci guda biyar. Okay. So na farko shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Na biyu sallah. Na uku zakka. Na hudu azumi. Na biyar ziyartar ɗakin Allah ga wadda Allah ya baba iko. To masha Allah, godiya miki Allah.